labarin na yau za na baku, wanda ya sani kuka a raina har da shakku. Ba zan ɓoye ba, komai zan bayyana muku. Abdul M lafiya ku biyo ni ne naku. Wata ranar na fito zan je studio, ina ta sauri ana ta jira na yan uwa. Na ɗauko piano zan yi kiɗa a studio, ina tafiya ta sai na tsaye da abin hawa. Take yi tsayawa ni kuma na ƙarasawa, na faɗa masa inda zai kai yayo amsawa. Na shiga ciki mun ka tafi